haba wannan wani irin mulkin ne haka kai ba bari ka zo na lafiya ba kai matarka kullum fitina na yau da na gobe da wannan wani irin abu ne haka dan Allah dalilin nan hauka ne dan Allah wannan abun yayi wa wallahi kullum ba aiki aikin gwamnati ma ka je nema ba za ka samu ba wannan wani irin abu ne haka dan Allah kai Allah dai ka raba mu da kallon wannan rayuwa Allah kai Tinubu da zan ido biyu da Tinubu kai Allah kadai san me zan mishi wallahi Allah dai zai cece shi hannuna wallahi na rai da Allah kashi majalisar ma ba kowa aikin banza aikin sun da aka cika mu zabi bawan Allah da muka ce sai mun zabe shi to gashi nan ga irin abin da ya jawo muna nan a banza a wofi mutum ma na neman abin da ma zai ci bai samu ba baka ba kawai ina gama mu wallahi kawai mu tambaye shi mu ce kai mu yau fa mun je gidan Bola Ahmad a kai ya aka yi ne wala nan a garin ne a hudu da aka yi ne dan Allah gidan Bola Ahmad ne dan Allah aka nuna waye kuma Bola shugaban kasa mana shugaban kasa to me yasa kuke tambayan shi dan uwan wannan ne kawunsa ne zamu je kawai cika yanzu mana ajiyun mu kawai Bola Ahmad Tinubu kawunka ne mana yanzu gidan shi kuke so na kai ku gidansa ya kai to shi kenan ku dana bana dan sa wallahi faka da ma da ya wuya yanzu ko an gama maza ka mai flash da Allah malam dan za ka taimake mu sai ka zo ka kuma matsalar ku kai ina